Ya Ali ya Imam Hassan da Husaini, Ali Sajjad Imamu Fakir Gani, Jafar Sadiq da Musa Kazim, ya Ali Arida Jawad a ɗagani, Alhadi da Askari sai Madi jinin Hussein. Shamsuddin ne nake juyayin kisan Hussein, ya Imam Hussein, Imam Hussein. Nai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Ya mai raya rayuwa sarki na Imam Hussein, kai ka san abin da ke ruhina Imam Hussein, kuma ka san abin da ke fuskana Imam Hussein, kai ka tsare ni kan dukan wata barna Imam Hussein, Allah kai kadai kake shaidana Imam Hussein, nayi kuka na fuska har ruhi Imam Hussein, kan wannan kisa na limamina Imam Hussein, wanda zam kisa mafi maɓarna Imam Hussein, wanda kai wa shugaban aljanna Imam Hussein, mai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Rabu da to salatu ka tsarkaka Imam Hussein, kun sarkin da ke zama fadarka Imam Hussein, wanda ya zo ya samu ke gane ka Imam Hussein, wanda ka shi ba ka yi masa tamka Imam Hussein, buyan nan da shi yake boye ka Imam Hussein, wanda ya bayyanar da duk tsarinka Imam Hussein, sa ahalinsa Rabbana tsarkaka Imam Hussein, su sun fi mu nuna kishi kanka Imam Hussein, ya Allah kaninka azabar makasan Hussein. Mai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Ya Mahmudu mai gidan darajoji Imam Hussein, kai Allah ya bawa duk hujjoji Imam Hussein, babu kamar ka shugaba kuma mun ji Imam Hussein, yau ƴaƴanka an ka mai sarjuji Imam Hussein, an yanka su ne kamar wasu kaji Imam Hussein, kuma na san a ranka kai ma kaji Imam Hussein, kai kuka Rasulu kowa ya ji Imam Hussein, ni ma gashi zan yi kuma kunji Imam Hussein, nayi kuka ina ta juyayi kan kisan Hussein. Nayi kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Wayyo Fatima madafar bayi Imam Hussein, ne kika sa wa zuciyoyi sanyi Imam Hussein, komai Rabbana ya ce kikin yi Imam Hussein, yau ƴaƴanki ne kamar wasu bayi Imam Hussein, mafi munin kisa gare su ake yi Imam Hussein, kin koka batula ni ma na yi Imam Hussein, kushinki da kin yi Rabbana sai yayi Imam Hussein, idan kika ce a yaushe Allah zai yi Imam Hussein, Allah dan isar ka kara azabarsa abadan. Mai kuka
na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Ya almai gidan da ya fi na kowa, Imam Hussein ko a sahabu ka wucewa kowa. Imam Hussein soyayyar ka ali ta fita kowa. Imam Hussein jarumtar ka ali ta fita kowa. Imam Hussein kuma ƴaƴanka ali sun fi na kowa. Imam Hussein ga matar ka ali ta fita kowa. Imam Hussein yau kuma ɗanka anka mai sargawa. Imam Hussein ga shakas ana ta tattakawa. Imam Hussein ya Allah ka ƙara tafar da makasan Hussein. Nai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Barkujuwa ake kira da Husaini, Imam Hussein dan Ali bin Abi Talib Husaini. Imam Hussein dan Zahra Fatimatu Husaini. Imam Hussein jika gun Muhammad Rasulullah. Imam Hussein jikan Sayyida Khadija Husaini. Imam Hussein sahabin annabin mu mai imani. Imam Hussein kuma kakan shi ne uban addini. Imam Hussein kai aka wake rashin imani. Imam Hussein na jika a gun Rasulallahi. Imam Hussein kai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Shine shugaban samarin janna. Imam Hussein dan su ne akai gidan aljanna. Imam Hussein a Qur'ani akwai ayar da ta nuna. Imam Hussein Allah ne ya tsarkake su ya nuna. Imam Hussein ahlul baiti shugaban mu ya nuna. Imam Hussein sirri ne da babu wanda ya tona. Imam Hussein annabi kansu ne yake yin murna. Imam Hussein duk makiyinsu dole zai sha kuna. Imam Hussein su darajar su ta yawa ba ta faɗo ko nan gaba. Nai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein. Annabi ne ya ce da shi daga shi ne. Imam Hussein wanda ya so shi shi ya so kuma gane. Imam Hussein wanda ya ki shi to fasinanne ne. Imam Hussein wannan zantukan na mai girma ne. Imam Hussein mai maganar gaya kowa ne. Imam Hussein wanda bi kashi kwaɗan gata ne. Imam Hussein wanda ya barka bar shi taɓaɓɓe ne. Imam Hussein duk makasan kana faɗa ƴan wuta ne. Imam Hussein kisan gilla akai wa ɗan Zahra'u. Imam Hussein nai kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein.
annabi ya faɗa cikin zancensa Imam Hussein yayi kuka kafin wafati nasa Imam Hussein kan wannan kisa na ƴaƴayensa Imam Hussein Fatima madana ta yi bayansa Imam Hussein Imam Hassan yana ta yi a gabansa Imam Hussein yana kuka yana ta rarrashinsa Imam Hussein Zainab matana ta yi a gabansa Imam Hussein ya Allah kana ganin maƙiyansa Imam Hussein an kashe ɗan Aliyu zakin Allah Imam Hussein kana zuciya da na fili juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein annabi yayi batun kisan ka Husaini Imam Hussein za a kashe ka gashi ranar bani Imam Hussein wanda ya ma hakan kwa ya cuce ni Imam Hussein ranar gobe bani bashi Husaini Imam Hussein sai maganar ta zo Wazidu Husaini Imam Hussein ya san in yaje yana da yaƙini Imam Hussein za su yi mai kisan rashin imani Imam Hussein Imam ya ce da su ku tashi ku bar ni Imam Hussein dole na tabbatar da wannan maganar akan Hussein ai kuka na zuciya da na fili juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein Allah amshi addu'ar bayanka Imam Hussein har kullum Allah muna roƙonka Imam Hussein ba dan mu ba dan isa da isarka Imam Hussein kan maka san Husainin ka fushinka Imam Hussein da tonar kwan wuta ga su yan iska Imam Hussein sa malakai su dinga yi musu duka Imam Hussein azaba wadda za su kasa su ɗauka Imam Hussein tunda suna rugurguje sharaɗinka Imam Hussein kai musu rabbana da duk mabiyansu har abadan kai kuka na zuciya da na fili juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein annabi kan ya tayyana kokawa Imam Hussein Fatima ta yi fushi tana kokawa Imam Hussein Imam Hassan shi ma yana kokawa Imam Hussein sahabban Mustapha suna kokawa Imam Hussein halittar Rabbana suna kokawa Imam Hussein waliyar Rabbana suna kokawa Imam Hussein sama har ma da suna kokawa Imam Hussein ni ma gashi yau ina kokawa Imam Hussein Malam Ahmad yana kokawa kisan Hussein mai kuka na zuciya da na fili juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein Allah ƙara sawa rai soyayya Imam Hussein duk wahala mu ji takadda mu juya Imam Hussein mu tsaya kyan gare su mi ta biyayya Imam Hussein mun maka san su mi ta nuna kiyayya Imam Hussein tunda da kai Allah suke jayayya Imam Hussein sun ce ba su babu maka biyayya Imam Hussein ya Allah daban wutar suka shirya Imam Hussein sa su da duka masu musu biyayya Imam Hussein kar su ji daɗi ko sakan ya Allah har abada mai kuka na zuciya da na fili juyayin kisan da kai maka ya Imam Hussein
na fili, juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Kuka na zuciya da na fili, juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein. Juyayin kisan da an kai maka ya Imam Hussein.